ragayar so na shige ciki da baibayi kin yomin cikin barikin sani na shige mari sagar san baban yawa ragayar so ciki na kwana rai da so na zaɓe ki sagar so sagar kauna ta sake zuciya so duniya ragayar so ciki na kwana rai da so na zaɓe na zaɓe ki sagar so sagar kauna ta sake zuciya zo dubi ina jiri duba daga ajuwa ruwan idanu ke ta kwarara hakan ya sana gazanin tsuwa sautin kalaman ki zan saurara kai ne wata ne ce zara dare ka so tuni na fara daki zance na zara idan na yi rashin kana ya asara tsani na ragayar so ciki na kwana rai da so na zaɓe ki saƙar so saƙar kauna ta sake zuciya so zancen sadi ɗaya sharifai a cikin waƙar saƙar so sagar so saƙar sanki ta sake min zuciya ta sana agogo ya zama toba wacce nake so a idanu na hango ke ce dinari da idanu zo ki zama mini jigo ke ce wacce nake so na gani a ido na zo mai haske saƙar so ragayar so ciki na kwana rai da so na zaɓe ka saƙar so saƙar kauna ta sake zuciya so duniya idan ka furta batun aure bakin ciki na ka kore da na ji an ce kai ne nawa cikin sani tabbas na more gidan ku zambi san aure na fice da yin babare bakin cikin ma yau ya kare sai miyo zaman na a tare tunda an yi batun baiko yanzu saura ɗaurin aure saƙar so saƙar so rike gwaninka ka sa sha'aranka kada ka bar shi a baya zuciya ta samu sukuni tun da na yaba hali ki ji da ke nake kar da ke tsallake ki gana buri rike wani ka kasa sha'aranka kar da ka bari shi a baya zuciya ta samu sukuni tun da ka yaba hali ka ji da kai nake kar da ka tsallake ka gane burina tun a fari ina ta su'ali kin ki amsa ni hayya hayya haka ki yau zan ba da misali ya ki kira da ni hayya hayya duka abin da ya zo da misali haskensa za a gani a zuci kai da shan shi ya saka hakan bari na hasken ma domin ina hangen ruwan da zai kashe wutar da ke nan gaba ki samu maganin maza kusanta da